duk mai neman addu'a farin jini ingantacciya, idan ka fito mutane su yi kamar za su haɗe ka rujalu wani sabu, ma'ana maza da mata. Wallahi malam ka ɗauki wannan sirri da zan baka, yana da tasiri amma da ikon Allah. Abin da ake yi guda ɗaya ne. Wa alƙaitu alaika muhabbatan minni, wa alƙaitu alaika muhabbatan minni, kafa 111 za a rubuta, minjaye guda biyu da ke ciki a buɗe a saka sunanka a sama, annasu a ƙasa. Dan Allah a wanke a zuba zuma a ciki ka dinga sha, za ka ga abin mamaki mana, za ki ga abin al'ajabi. Ki sha shi tsawon kwana 3, a rana ta 3 za ki ga abin mamaki. Da ni sayyidi Khalid Maliya sai kin min addu'a, ko kuma sai kamin addu'a. Wannan farin jini ne ya kasatan mai ƙarfi. Ku yi mana sharing domin 'yan uwa su gani su amfana. Wassalamu alaikum.